Muradin zuciya, babi na 5. Tun a hanya, yaya Abba yake tambayata menene ke damuwana, har yake cewa wai idan ban kula ba sai na samu hawan jini. Na amsa na ce, ni fa yaya Abba babu komai, sai dai wannan zazzabi ne kawai. Da muka isa gida, yaya Abba ya gaya wa Goggo abun da likita ya faɗa. Nan take hankalinta ya tashi, ta fara tambayata cikin damuwa me ke damuwana. Amma ni kuwa sai dai na ce mata babu komai, kullum amsa ɗaya ce. Hakan ya sa ranta ya ɓaci sosai, ta fara faɗa tana cewa, idan baki gaya mini damuwarki ba, wa kike son ki gaya wa? Ni dai ke nake son ki faɗa mini. Na fashe da kuka, sai kuma ta tausaya, ta rungume ni tana ce min da taushi, haɓa Maryam, ki gaya mini damuwarki, wataƙila zan iya taimakawa ko kaɗan. Cikin kuka na ce, Goggo, babu abin da za ki iya yi mini fes addu'a, na riga na jefa kaina cikin wannan hali, abin da ya rage gare ni kawai shine haƙuri da ƙaddara. Sai Goggo ta ce cikin bacin rai, ke dai Maryam, ki tsaya ki mini bayanin yadda zan fahimta, ba wai ki rinka yin dogon turanci da ni ba. A nan na bayyana wa Goggo dangantaka na da yaya Imran tun daga farko har zuwa yanzu, da yadda abubuwa suka kasance tsakanina da Mariya tun kafin na san wane ne mutumin da take so, har zuwa lokacin da aka ce za a hada aurensu da kuma goyon bayan da na bata. Goggo ta yi salati tana taɓa hannayenta ta ce, amma dai Maryam, zurfin tunaninki ya yi yawa. Me yasa baki fada wa ‘yar uwarki gaskiya ba? Ko ni ban taba tunanin kina soyayya da Imran ba. Mu ma a tunaninmu, Najib ke son ki. Wannan wauta ce, kuma wata irin wauta ce haka. Amma tun da haka ne, yau zan sanar da babanku. Idan Allah ya so, a fasa da Mariya tun da ba a kai ga daura auren ba. Da sauri na kama hannunta cikin kuka na ce, don Allah Goggo kar ki fada wa baba, idan aka aura mini yaya Imran, yaya Mariya za ta ji. Kin san yadda take son shi sosai, sanda idan ta rasa shi, komai zai iya faruwa da ita. Kada ku manta da yanayin ciwon da take fama da shi. Ni na yadda na hakura, in na rasa ‘yar uwa, gara an rasa auren yaya Imran. Kar ki damu Goggo, wannan halin da nake ciki na da lokaci ne. Zan ci gaba da rayuwa mai dadi, burina kawai shine Mariya ta kasance cikin farin ciki ta kuma cimma burinta. Ki yi mini addu'a Goggo, Allah ya bani wanda zai manta ni da yaya Imran, wanda kuma zai so ni fiye da yadda shi yake so na, ko da na san abu ne mai wuya, san shi ya rabu da zuciyata. Goggo ta share ƙwalla daga idanta ta ce, ni ma ban san abin cewa ba. Amma idan Mariya ta san gaskiya tsakaninku da Imran, me kike tsammani za ta yi? Na ce don Allah Goggo, kar ki bari Mariya ta ji wannan magana. Shi ko yayi Imran, zan san yadda zan billo masa da hikima. Sai Goggo ta ce da taushi, Allah ya muku albarka, ya kuma zaba abin da ya fi alkhairi a gare ku gaba ɗaya. Tun daga wannan rana, na daina kiran yayi Imran a waya, sai dai bana iya dauka duk lokacin da ya kira mu yi hirarmu, sai dai ba kamar da ba nake sakin jikina da shi, kuma shi kuma sai dai ya yi ta mita kenan, amma ni bana ce masa komai. A kullum, tunanina shine yadda zan fitar da soyayyarsa daga zuciyata, na mayar da ita ga ‘yar uwata. Sai dai na san dole na in yi fama da shi har ya hakura, ya amince da aurenta ba tare da ta san komai a tsakaninmu ba. A ranar da yayi Imran zai dawo, ban yi yini a gida ba. Na je gidansa Zubaida, domin dama ta kira ni ta ce mamanta ba ta da lafiya. Sai daf da magariba na dawo. Tun daga bakin kofar gida, yaran gidanmu ke faɗa mini cewa ya dawo. Zuciyata ta buga sosai, amma na daure na shiga gida. Ita ma Mariya da farin ciki take faɗa mini. Ta ce, Maryam baki ga yadda ya ƙara kyau da ƙwarjini ba? Ni ma din na sare, gani nake kamar ya fi ƙarfin ajina. Na ce, ajin kin jiki, ta ina yake fiye da ƙarfin naki? Ke kawai ki fara tunanin yadda rayuwar aurenku za ta kasance, kada ki tsaya tunanin shirme ba. Bari na yi sallah in kai masa gaisuwa kafin ya zo ya yi min tijara. Ko da na yi sallah ban tsaya dogon addu'a ba, na wuce sashensu. Yana falo tare da mama, yana cin abinci, na yi sallama. Yana ganina fara'arta ta ƙaro. Na yi masa barka da sauka, hararta ya yi ya ce,
Wato kin san yau zan dawo shine kika fita yawon duniya ko? Na yi murmushi na ce, ba yawon duniya na je ba, gidansu Zubaida na je duba mamanta da bata da lafiya. Ba gashi yanzu mun ga juna ba? Ya ce haka dai, kin iya ba da hakuri. To laifin me na yi aka daina kiran wayata? Na nuna mama da ke jan gefe tana daman fura. Ya yi dariya ya ce, matsoraciya kwai, zan yi maganinki cikin satin nan. Na yi murmushi kawai, don kada hira ta tsawaita, na matsa kusa da mama ina yi mata hira, amma cikin zuciyata a cinkushe take. Ganin da na yi yayi Imran yau, sai na ji kamar ma a yanzu na fi son shi a kan dacen. Lallai na yarda da Mariya, ya ƙara kyau da ƙwarjini, anya kuwa zan iya wannan sadaukarwar? Ko kuwa zan cutar da kaina idan na yi hakan? Ko da ya gama cin abincin ya daɗe yana jiran ganin fitata, amma ni na ki tashi domin na san abin da yake so kenan, sai ma na ƙara zurfafa hira da mama, aka yi sa'a mama mutum ce mai son hira, don haka ta biye mini muka yi ta hira. Ina lura da shi sai faman jefa min harara yake yi ni kuma na yi masa banza. Shigowar baba ce ta sa na shiga hira domin in kau da kai. A ranar ban ba shi damar mu keɓe ba har lokacin da zan kwanta ma na rufe wayata gaba ɗaya. Washe gari Mariya ta tafi makaranta, ni kuma tun da hutunmu bai ƙare ba na tsaya yin wanke-wanke. A cikin hakan sai ga yaya Imran ya shigo, na gaishe shi sai ya ce, rashin lafiya ko menene? Me yasa kika daina magana da ni? Na janye hannuna daga ruwan wanke-wanke na juyo ina kallon shi na ce, babu abin da ka yi mini, amma ka bari in gama aikin nan saboda akwai maganar da nake so mu yi. Ya ce to, Allah ya sa dai alkhairi ne. Ya wuce falo inda Goggo take. Bayan sun gaisa, Goggo ta ba shi labarin abin da ya faru. Sannan ta roƙe shi da ya yi hakuri da ni. Ya karbi Mariya tun da Allah ya zaɓa mishi. Ko su baba ma sun riga sun yi masa maganar auren. Ta roƙe shi kada ya fada musu komai game da tsakaninmu. Zufa ta fara bayyana a goshinsa sai ya ce, amma Goggo, ni fa Maryam nake so ba Mariya ba, kuma ina ganin matsayinsu daya a wurina. Me zai hana Mariya ta yi hakuri kamar yadda Maryam take kokarin yi? Goggo ta ce, Mariya ba ta san da tsakaninku da Maryam ba. Dukkanmu a gidan nan babu wanda ya sani sai ni. Na kuma sani ne saboda ta yi yunkurin cutar da kanta, saboda ta taimaki rayuwa da ‘yar uwata. Ta sadaukar da su wanda take yi maka ne don ta tsara ta daga shiga wani hali idan har ta rasa ka. Yanzu dai, alfarma nake nema gare ka. Ka yi hakuri da Maryam, ka karbi Mariya tunda iyayenku ne suka zaba maka. Ya sauke ajiye zuciya ya ce, idan haka ne to a bar ni in yi wa Mariya bayani da kaina, wanda zai gamsar da ita. Amma rabani da Maryam a yanzu kamar rabani da farin cikina ne. Na shiga daki idanuna cike da hawaye na ce, wallahi azim, duk lokacin da ka bari Mariya ta san tsakaninmu ba zan taɓa yafe maka ba, zan kuma tsane ka har ƙarshen rayuwata. Tun daga lokacin da na gane kai ne wanda Mariya ke so, na haramta kaina gare ka. Na kuma dauki alkawari cewa idan har san da kake yi mini na gaskiya ne, to zan yi duk wani ƙoƙari na ganin ka haƙura da ni ka aurata. Ina so kai ma ka yi sadaukarwar sanka ga Mariya. Mu haɗu mu ceto rayuwarta. Ka san dai halin da lafiyar take ciki. Amma idan kaki, to za ka yi biyu babu. Na rantse ba zan aure ka ba, alhalin ‘yar uwata na cikin hadarin sanka. Za kuma ta iya rasa rayuwarta idan ta rasa ka. Sannan ba na son kowa ya san cewa mun taɓa yin soyayya a baya, domin ba zai amfani komai. Ina so wannan abun ya tsaya tsakanin ni, kai, Najib da kuma Goggo wanda ya riga ya sani yanzu. Idan ka yi mini wannan alfarma, zan ci gaba da girmanka da mutuncinka. Za ka iya yi mini wannan alfarma? Ya dube ni, idanunsa sun yi jawar. Sai ya ce, zan yi shawara. Daga nan ya tashi ya fita daga ɗakin. Ni kuma na koma ɗakinmu na fada kan katifa na ka. Wata masifa take ƙarfafa min hali ne kawai, domin ina jin kamar ba zan iya ci gaba da haƙuri ba. Ba zan iya barin Mariya ta rasa shi ba. Wacce irin ƙaddara ce wannan take bibiyar mu? Goggo ta shigo ta zauna bakin katifa ta ce, kin ga abin da nake so ko? Kin yi min alkawarin ki kwantar da hankalinki? To me yasa kukan ke zuwa? Ni ma hankalina ba a kwance yake ba. Ku duka ƴanan ne, ni na haife ku, kuma babu wacce nake ƙauna fiye da ku.
Ina so kowa ya samu muradin zuciyarsa. Na ce don Allah Goggo, ki yi haƙuri, kuka ne kawai yake zuwa min. Sannan ina so ki tambayi Baba, ko zan iya zuwa Gombe? Ko zan samu saukin zuciyata a can? Ta ce, zan sanar da shi, amma ke ma ki daure, ki riƙa lallashin zuciyarki tun da kika zabi ki yi haƙuri, ina son ganin hakan a aikace.